wallahi dan dai an hana zagi an ce kanka zagi ne hukuma da an ce babu wani isani a wani iskanci a wani wani ilahi dan fulani barka ne wallahi ba wanda ya sa kai da Allah ina magana da oganka ne ka ba kana kallo na da yawa ina magana da mai gidanka ne gashi bawan Allah dan Allah ka je ka ga mu DPO idan shine ya tsare man yarinya ka ce mashi baban yarinyar ya zo kuma in na bar wurin nan ka ga mai na rantsi da Allah sai da ta da wurin nan ka je ka ga mu DPO kai wai ogan DPO din ku nuna mu inda yake ne in je wurin shi banda kai dan fulani kuma gefe da Allah kuma gefe ina magana da oganka kuma ina magana da mai gidanka gashi ka bar shi ka bar shi kawai ko za a yi mai wulakanci kullum a ɗauki mu ƙauye wai ba ƙauye bai san abin da yake ba kai inda da ne hance za a durun wa a wurin nan ya zama za a yi ta yaro ai wannan kai hakuri ni ka ga gaban waɗannan baƙaƙen ma da su kai fari ne na san kila zai ce ka akwai alamar imani ba wala waye mahaifinka na wajen Najeriya kai fa ba liman bane babban lantana in faɗi maka mahaifina kai zo ka ce za ka mishi addu'a saboda haka an fulani ni na zo nan wurin ne wurin DPO ka shiga ka gaya ma DPO cewa baban yarinya da suka sa a cikin ɗaki sai kulle suna masa zargin wai ta dadiro ce ƙarya ne wallahi kuma magana takarda da za a ce wai ba da takarda aure kafin a saki yarinya babu shagen da isa ya zo ya bude mana ido a nan wurin kuma idan aka yi min tsiya da wulakanci zan koma ƙauye in je in ɗauko matasa mota 4 sai mun babbata wannan police station ɗin kowa ya mutu waye sa mu za mu iskanci mu ta ai mu iskanci wai wannan ne shine dan uwan wanda aka kama din wanda aka kama shi ke cewa wai mata aure ce da garan kai ita wallahi an ƙara ce mai ta daduro kamar yadda na faɗi da su na rantsi da Allah gurin nan sai yayi kurmus kuma babu wanda zai tsira hidima ta wallahi to ai yanzu kai magana tunda na ji kace za a yi sulhu to gwanda a yi sulhu ina jin ka I am the DPO of this station kai da Hausa kar ka zaga ni ne DPO wannan station din ka gani me abin da ya faru ka zo kana ci mana mutunci haka kai ni fa a garinmu babu wanda isa in yi magana daga min hannu babu shi babu kada kara wallahi in ka daga hannu ina rantsi da Allah kai ba ayyo Allah Allah ayyo kada daga dan Allah kada daga ayo ku daka mun samu shasir ku samu shasir Cire ku shige. Yawwa! Ku cire maka ya kusa mishi a shafi. Sheka ma ruwa. Ku nemo da rijiya. Iwan ka je ku bi da yake. Ɗan ina ba kamar